dabara ce daga kasar Hindu da suke magance ciwon paralysis, ma'ana mutuwar ɓarin jiki. Ku kalla har ƙarshe ku yada musu dan Allah, za ku sha mamaki. Ciwon paralysis da kuke ce masa mutuwar ɓarin jiki yana da magani da albasa da garlic, tafarnuwa kenan, da kuma habba a sauda'a, sai kuma kasiyatora ganyen tafasa. Na riga ne muku bidiyo da akan waɗannan abubuwan. Na sha faɗa muku a cikin garlic akwai sinadaran da suke shiga har cikin kwakwalwar mutum, antioxidant, suna narka hanyoyi. Dama ba wani abu ne magana ta stroke ba, magana ake ta blockage na wani bangare na jijiyoyi na kai sako da kwakwalwa zuwa zuciya da kuma gadon baya, wato spinal cord. Akwai monoplegia, mutuwar kafa ɗaya ko ku hannu ɗaya. Akwai paraplegia, mutuwar kafa biyu daga ƙasa ba sa aiki dukansu. Akwai hemiplegia, muka ce bangaren dama gaba ɗayansa daga sama har ƙasa baya aiki, ko bangaren hagu daga sama har ƙasa baya aiki. Akwai quadriplegia, duka jiki gaba ɗaya baya aiki kenan. Wannan abin da nake nuna muku ku duba har ƙarshen sa, yana shiga har cikin kwakwalwa, har cikin zuciya, tun daga wannan na kai din da nake nadawa har na wannan na kafar da kuka zamu nada. Insha Allah yana narka, ina bude kofofin jini, zaki tashi rana ɗaya ki jikin dawo daidai. Yan uwa ku jaraba ku gani, ku sha abun mamaki. Na ba ku saboda Allah da Annabi. Na gaya muku dabara ce daga India da muka aro ta, suna yin wannan abun kuma yana yi. Ku jaraba dan Annabi Muhammadu, ku yada wasu. Wanda ya ce ɗaya bai ba, kuma yi bashi, kuma yi gobe, kuma yi jibi, har tsawon kwana 3. In zaka warke, sai dai kaddara ta riga fata, wani ba yanda ka iya. A wajen masana phytochemical study suka ce garlic tana da neuroprotective agent da yake magance, yake rarake duk jijiyoyin mutum. Wannan magani yana higa har cikin kwakwalwar mutum, ku gani. Kuma a cikin garlic akwai hepatoprotective agent da yake rarake hanyoyin jini na zuciya. Ku ji abun mamaki, wannan maganin shiga yake fa, za ku je na higa in kun sa shi, musamman da daddare. Kuma a cikinsa akwai cardiovascular protective agent. A cikinsa dai ita wannan garlic din da uwa uba antioxidant, za ku sha mamaki. Ku yi don girman Allah ku gani. Na sha gaya muku ba mu san adadin mutanen da suka kira mu a waya sun yi wannan abin sun samu waraka ba. Babu rantsuwa tsakanina da ku. Ku kira ni, ku yi mana godiya. Ita ku dama tafasa, the main chemical compound da ke cikinsa, na yi muku bidiyo cewa crasopanol ne, wanda shi kuma za ku sha mamaki, yana da abubuwa da yawa a cikin jiki. A cikinsa akwai antimicrobial, akwai anti-inflammatory, akwai antioxidant da yake magance duk wani ciwo, ko ka ce sale kamu da wani ciwo ba zai taba kamuwa ba. Tafasa anti-diabetic ce, shi wannan abun fa in kai ko ma wannan matsalar ciwon na stroke bai warke ba, sai ka ji a jikinka ka samu wata waraka da baka taba jin daɗi irin wannan lokacin ba. Ku gani da kanku. Ita ma tafasa akwai antikansa a cikinta, kuma neuroprotective agent ce na wani ke kwakwalwa da jijiyoyi na kwakwalwa na mutum. Shi yasa mutanen Shindu sun yi nisa, mutanen Ayurvedic, likitancin gargajiya na ƙasar Shindu, da yin wannan abu yana yi. Yan uwa, ina mai tabbatar muku ana warkewa. Stroke ko ya shekara nawa ana warkewa, kuma a hankali. Yanda kuka ga nayi haka za ku yi. Bidiyo ne mai magana da kansa, ba sai ne muku ƙarin bayani ba. Yanda kuka ga an yi haka za a yi. Sunana Muhammad, 070 3094 5511 ko 090 20 777 412 Kano.